alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 18 ga watan Shawwal hijira 1440 daidai da 21 ga watan Jun miladiya 2019. Za mu ci gaba da sauraron karatu daga maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu miƙa abun magana ga Alhaji Haruna Ciyaman zai buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah. Bukan Fatiha gaba daya, bukan ayatul kursi gaba daya, bukan Al-Qur'an gaba daya da ilahi gaba daya. Ina kan lura za ga wanda ya saba mana addu'a din ba shi ne zai yau ba. So muna masa addu'a Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara tarafi, biya bukatunsa hissa mamanin. الله قال لك الله ساكن في الخير آمين. كانت الفاتحة مع صلاة الفاتحة. صلى الله عليه بسم الله وسلم. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kamar yadda muke gani Allah ya azurta mu da baki masu albarka sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sharif Muhammad Sagir bin Sheikh Yusuf da Magaran mune musu barka da zuwa. Yau shehu zai yi mana karatu ne cikin littafin Jawahirur Rasail wasiƙa ta 6 idan aka duba shafi na 18. Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana karatu, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai mana fassara. Akaramakallahu, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الهادي إلى صراط الله المستقيم. أما بعد، yan uwa musulmi, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu karanta littafi mai suna Jawahirur Rasail wanda Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi radiyallahu ta'ala wa rabahu annabi amin ya tattara, wato wasiƙun Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Domin wannan wasiƙa da za mu karanta a yau ta dace da mu, ta dace da su, ta dace da ku, kuma ta dace da shi kamar yadda ta dace da ni. Wasiƙa da za mu karanta babu wanda baya ci, sai dai idan ba shi Ibrahim yake so yi ba. Amma in dai shi Ibrahim radiyallahu ta'ala wa ardahu annabi an yake so ya bi, to ya saurara da kyau. Ba ma batijja ne dan faila kawai ba, musulmi ma wanda baya yin dariga inda yana neman shari'a to ya saurari wannan wasiƙa za ta amfane shi. Da za a ja a fassara, amma muna ganin mu fassara kurum zai fi muku sauƙi, kuma zai fi muku saurin fahimtar abin da yake ciki. Maulan Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin yace, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin yabo sama da ƙasa, mai shiryar da bayi
zuwa tafarkin Allah ne kakke madaidaici. Ya ce alhamdulillahi dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda yake fada a cikin littafinsa mai kyautataccen saukarwa, wanda ƙarya ba ta zuwa masa ta gaba ko ta baya, ta dama ko ta hagu. Wanda wannan littafi na Allah tabaraka wa ta'ala shine igiyar Allah mai ƙarfi, kuma wannan alƙur'ani shine shari'a wadda take bayyananniya. Alƙur'ani shine yake bayyanar da halal da haram. Alƙur'ani shine yake yin bayanin abu mai kyau da mummuna. In kai mai kyau ka shiga aljanna, in kai mummuna ka shiga wuta. Allah ya kiyaye. Duk abin da ba alƙur'ani ba ko menene shi bata ne, sai dai idan ƙur'ani yake fassarawa, kamar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan littafi wato alƙur'ani dan rahama ga halittarsa. Wato da alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya su ɗaya ne. Alƙur'ani sunansa kitabullahi samit, littafin Allah kurma. Annabi sunansa kitabullahi nadiq, littafin Allah mai magana. Shi yasa da aka tambaye sai da Aisha ma khuluqu rasulillah, tace kana khuluquhul qur'an. Menene ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama? Tace ɗabi'unsa shine alqur'ani. Saboda haka shekarar da ta wuce a wurin tafsiri mun gaya muku cewa hablullahi matin yana daukar fassara da yawa. Hablullahi matin yana iya daukar alqur'ani, yana iya daukar wato a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana iya daukar shaykhul islami wa sa'adatul alayhi. Alqur'ani, manzan Allah, shaykhul islami, duk wanda ka rike ciki abu da ka rike, wanda ya rike alqur'ani da wanda ya rike manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ya rike shehin musulunci a zamaninsa, duka Allah ya rike. To shine yace Allah ya saukar da wannan littafi rahmatan li khalqihi, domin rahama ga halittarsa. Alqur'ani rahama ne ga halittar Allah baki daya, kamar yadda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma rahmar Allah ne ga halittarsa baki daya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba ma aiko ka ba sai dan rahama ga talikai. Wannan alqur'ani ya sauka rahama ga halittar farko da kuma halittar karshe, halittar farko da kuma halittar karshe. Sai shehu radiyallahu anhu ya ce to barna ta yawa a wannan zamani, barna ya yawa, ga malamai sun yi shuru, ga mukaddamai sun yi shuru, ga shehunnai sun yi shuru. Ya ce bari in tana musu, ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Yace wal takum minkum, dole ne fa ba makawa, tilas a samu waɗansu jama'a daga cikinku, ba kowa da kowa ba. Wal takum minkum, dole ne a samu waɗansu jama'a daga cikinku ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne a samu waɗansu daga cikinku, ummatun yani da'ifatun, waɗansu jama'a daga cikinku yad'una ila alkhairi, waɗanda za su rika yin kira zuwa ga alkhairi. Menene alkhairi? Menene alkhairin da Allah ya ce dole ne a samu waɗansu daga cikinmu su dinga yin kira zuwa ga wannan alkhairi? Alkhairi shine dukkan abin da yake a cikinsa akwai salahun diniyun aw dunyawiyyin. Duk abin da akwai gyaruwa na addini, wata maslaha ta addini ko kuma wata maslaha ta duniya,
to dole ne a samu waɗansu daga cikinmu su dinga yin kira zuwa ga wannan alkhairi, amma maslahar duniya sai idan za ta koma zuwa ga taimakon addini, au salahun qalbiyyun au ruhaniyyun. Dole ne a cikin addini a samu waɗanda za su dinga kira zuwa ga addini, waɗansu kuma su dinga kira yanzu kamar misali maganin siyasa din nan, dole a samu waɗanda za su dinga faɗakar da mutane akan maganan siyasa, akan maganan siyasa ta yadda musulmi ba zai cutu ba a cikin sha'anin siyasarsa. Amma ba wai a samu malamai su dinga magana akan siyasar su saboda aljihunsu ko kuma gidajensu ba, a su yi magana da za ta amfani al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi ta maganar siyasa akan abin da zai gina su ya gina rayuwarsu ko kuma wata bukatar su ba. Dole ne a samu wannan malaman da za su dinga magana akan addini da kuma waɗanda za su dinga gyara siyasar mu, suna nuna mana fa ga abin da ya dace ku yi, ga abin da bai dace ba, kuma suna yi wa shugabannin su ma nasiha ga abin da ya dace ku yi, ga abin da bai dace ku yi ba. Wannan malamai na farko kenan. Dole kuma a samu waɗansu malamai su kuma da za su rika yi mana magana akan zuciyoyinmu da kuma ruhinmu, shine salahun kalbiyun aw ruhaniyun. Dama mun gaya muku a wurin tafsiri malamai uku ne malaman addini. Akwai shuyukut ta'alimi, su ne waɗanda ake magana a kansu a nan. Shuyukut ta'alimi wanda za su dinga sanar da mu addininmu, kuma su suka fi kusa da gwamnati, irin waɗannan malaman. So da dole ne su dinga yin nasiha akan abin da ya shafi harkokin siyasa, kuma su rika yi wa shugabannin ƙasa nasiha su ma. Sannan akwai shuyukut talqini, masu ba da zikiri, su ne masu gyara zuciya. Sannan akwai shuyukut tarbiyati, masu sanar da bayi Allah, su ne masu gyara ruhi. Sannan na ƙarshe akwai shuyukut tarqiyati, waɗanda su ba maganan karatu za su koya ma ba dariƙa za su baka ba tarbiyya za su baka ba. A in ka shagala ka lalace, ka taɓarɓare, ka tambaɗe, to ka je ko so ɗaya ka gansu ka koma gida kawai. Ana kiransu shuyukut tarqiyati, dole ne ka san su. Humul lazina idza ru'u zikrallah, su ne waɗanda in an gan su ake tuna Allah, ko ka shagala ran da kuka haɗu za ka ji ka cikin Allah kawai. To dole ne a cikin ku a samu irin waɗannan malamai su dinga kira zuwa ga alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi, sannan su dinga yin umarni da aikata kyakkyawan aiki. Me ake cewa kyakkyawan aiki? Kyakkyawan aiki huwa ma yastahsinu dabu wa yartadihu shar'u, ma yastahsinu dabu as-salim wa yartadihi shar'u al-mustaqim. Abinda ake nufi aiki mai kyau shine abinda ɗabi'a mai kyau wadda bata gurɓace ba, in ta gan shi za ta so shi. Duk ɗabi'ar da bata gurɓace ba in ta ga abu za ta so shi. Sannan shari'a miƙaƙƙiya madaidaiciya ita kuma za ta ce na yarda. Shi ake ce abu mai kyau. Ɗabi'a mai kyau ta so abu, shari'a miƙaƙƙiya ta yarda da abin, shi ake kira al-ma'ruf. To dole ne a samu malamai su dinga kira zuwa ga wannan al-ma'ruf, abinda ɗabi'a mai kyau za ta so shi, abinda shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Da ana shan giya, ɗabi'a mai kyau ta yarda da shi, shari'a miƙaƙƙiya ta yarda da shi. Zina, ɗabi'a mai kyau za ta so shi, shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Kin yin sallah, ɗabi'a mai kyau za ta so shi, shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Kin yin karatu, ɗabi'a mai kyau za ta so shi, shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Zagin iyaye gare nasu, ɗabi'a mai kyau za ta so shi, shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Saboda haka al-ma'ruf, abinda ɗabi'a mai kyau za ta so, shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Shi ne Allah ce to dole ne a cikin ku a samu waɗanda za su dinga kiran mutane zuwa ga aikin alkhairi, kuma
su dinga umurtar su da kyakkyawan aiki wai na hauna anil munkari sannan kuma su dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki. menene mummunan aiki? kullu ma yunkiruhu dabbus salimu wa yartadihi shar'ul mustaqim shine al-munkar. wa yunkiruhu shar'ul mustaqim wato abinda ake yi nufi abin ki shine abinda ɗabi'a lafiyayya idan ta gani za ta so shi, shari'a miƙaƙƙiya idan ta gani za ta ƙi shi. ɗabi'a lafiyayya za ta ƙi shi, shari'a miƙaƙƙiya ba za ta yarda da shi ba, shi ne abin ki. Allah tabaraka ta'ala ce to duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ake cewa rabautattu, su ne suka samu babban rabo. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amara bil ma'rufi wa nahaa anil munkari kana khalifatan lahi fi ardihi wa khalifata rasulihi wa khalifata kitabihi. Duk mutumin da yake kiran mutane zuwa yake yi wa mutane umarni da kyakkyawan aiki, yake yin hani daga barin aikata mummunan aiki, to wannan mutum ya kasance khalifan Allah ne shi a bayan ƙasa. Sannan wannan mutum khalifan manzan Allah ne a bayan ƙasa. Sannan wannan mutum khalifan littafin Allah. Ya ci alal nasu zamanun la'an takuna fihi jifatu himarin ahabbu ilaihim min mu'minin ya'muru bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Wani zamani yana zuwa wa mutane, wallahi idan wannan zamani ya zo, wallahi mushen jaki ya fi mai wa'azi daraja a wurinsu. Mushen jaki ya fi mai musu umarni da kyakkyawan aiki, mai yin hani daga bar mummunan aiki daraja a wurinsu. To ba mu shiga wannan zamanin ba. Mai yin umarni da kyakkyawan aiki, yi hani daga bar mummunan aiki, mushen jaki ya fi shi daraja a cikin wannan zamani. Allah ya kiyaye mu. To shi ne shi radiyallahu ta'ala ya ce to kun ji ba abinda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi kenan. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Dole ne a samu wanda za su dinga yin kira zuwa ga wato aikata alkhairi, kuma su dinga yin umarni da kyakkyawan aiki, su dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki. Waɗannan masu wannan aiki su ne rabautattu. In kana so kaga wannan aya tana cikin suratu Ali Imrana aya ta 104. Sannan shi wai ce to kuma ga wata aya, saboda bayan lalacewar da zamanin nan ne, yawan tattaunawa ya yi yawa, da yawan mitin, ai ta ganawa, ai ta mitin, ai ta mitin, ai mitin a zawiya, ai mitin a masallaci, ai mitin a gida, wani lokaci a tafi a je a kama wani wuri ma a je a yi mitin, amma mitin din ba Allah ba annabi ba shi wata jari ba shi Ibrahim ce, ba ci gaban kowa, sai dai ci gaban masu mitin din kawai, kuma ci gaban ba ci gaba bane a cikin Allah. Yace wannan tattaunawa ya yi yawa da kuke yi tsakaninku, saboda haka bari in gaya muku Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, la khaira babu alkhairi fi kasirin a cikin mafi yawanci min najwahum daga ganawarsu. Kawai ana zo sai ga wani ya taba ka da Allah zo mu gana, wani ma sai zo da Allah zo mu gana, da Allah zo mu gana, da Allah zo mu gana, ko kuma abu goya da Allah za mu gana, gobe za mu gana, ko kuma da Allah muna sanar da kai jibi za mu gana. Sai ka zo wurin ganawar sai ka ji ba Allah a ciki, ba annaba a ciki, ba shi tijani a ciki, ba shi Ibrahim a ciki. Wato wannan ayar da shi ya kawo mana a nan, ayar tana mana faɗa ne ma akan mu rage yawan magana. Ita wannan aya babu alkhairi a cikin mafi yawancin maganganunsu, babu alkhairi a cikin mafi yawancin ganawansu, babu alkhairi a cikin mafi yawancin mitin ɗinsu, babu alkhairi a cikin mafi yawancin tarurrukansu. Wannan aya tana kwadaitar da mu a bisa musaba da yawan kawaici, wanda kawaici yana daga cikin rukunin dariƙar sufai. Dama
arkanu tasawuf arba'atun rukunnan sufanci hudu ne. qillatul kalami, qillatul manami, qillatul da'ani, hamlul azamin jami'il anami. qillatul kalami, qillatul manami, qillatul da'ani, hamlul azamin jami'il anami. Karancin magana, karancin bacci, karancin cin abinci, ɗaukar cuta daga dukkan halitta, da shege da ɗan da shaki da matsiyaci su zage ka yadda ba komai a ciki, ba komai, kowa ma ya faɗa abin da ya ga dama. Su ba suna cewa da ƙasa ba ta yadda a taka ta ba, da an shuka dawa ba za ta fito ba. Wannan wulakancin da ake mata a taka, waɗansu su yi tsalle-tsalle, waɗansu su buga ƙwallo, waɗansu su yi guje-guje, waɗansu su tona rijiya, waɗansu su tona bohol, a yi gine-gine, a zubar da kashi, a zubar da jinin haida, a zubar da ƙazanta, a zubar da bola, ita kuma sai ta fidda mana da abinci. To haka su biye, ku ta zaginsa, ku ta ƙazafi, kuna faɗin sharri, shi kuma ya dinga fidda muku amfani. Ku ta amfanuwa, ko ku ta yada, ku ta watsa kazanta a kansa, shi kuma ya ta watso muku alheri. To shine shehu radiyallahu ta'ala ya janyo mana wannan aya domin mu koma asalin sufancin. Ko da yake wannan zamanin mutane suna, za ka ga mutum bai fahimci komai ba, amma da an kare da cikin mu yanzu ba wannan zamanin bane. Duk wannan nasiha da kake ji, akwai wanda shi zuciya ta riga ta tafi kwaɗayin duniyan nan, in har za a kawo abin da za a gyara ta, wallahi ba zai da ba. Allah ba zai daba, zai zara ido ta kawo hujjoji, kuma hujjojin na banza na ƙarya, san zuciyarsa kurum yake karewa, ba wata hujja a ciki, ba wata hujja a ciki. Hujjar da za ta amfani al'ummar a nan baki ɗaya ita ce hujja, ba hujjar da kai kaɗai za ka amfani da ita ba. Dole mu rage yawan magana, dole mu rage yawan ganawa, mu rage yawan mitin kus. Za a yi mitin amma ba a kan ci gaban ɗariƙa ba, za a yi mitin ba kan gina masallatai ba, za a yi mitin ba kan gina makarantu ba, za a yi mitin ba kan ci gaban matasa ba, za a yi mitin ba kan ci gaban dariƙa ko faida ba, akan wasu yan bukatu, ƙananan bukatu. Shi ne shehu radiyallahu ta'ala ya kama mana wannan aya domin mu koma farko, mu karanta yawan ganawa, mu rage yawan magana, domin karancin magana yana ba mutum damar da zai samu abin da ake nema. Kuma wannan arkanu din da muka faɗa guda hudu shine abin da duk muridi ya kamata ya fara da shi. Duk muridi abin da ya kamata ya fara da shi kenan, domin bayan Allah sun ce man la bidayata lahu la nihayata lahu, wanda bai da bidaya bai da nihaya, wanda bai da farko to ya sani bai da ƙarshe. Duk wanda bai da farko bai da ƙarshe. Kuma sun ce bi kadri ma yasmutu lisanu ya amuru jinanu, bi kadri ma yasmutu lisanu ya amuru jinanu. Gwargwadon yadda harshen ka yi shiru, gwargwadon yadda zuciyarka za ta rayu. In ka bari harshen ka yana ta magana, zuciyarka za ta rushe. In kai shiru, kai ta zikiri, kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zuciya ta rayu. In kai ta magana ƙarya, gulma, tsegumi, batsa, ƙazafi, sharri, sai zuciyarka ta rushe, ka gama yawo. Sannan sun ce bi kadri ma kana ya takallamu lisanu, wato ya amuru jinanu, gwargwadon yadda harshen ka yake yawan magana, ya kharubul jinanu, gwargwadon yadda harshe yake magana, gwargwadon yadda zuciya za ta ruguje, ta lalace. Sannan suna cewa idza kasura ilmu qallal kalamu, idan ilimi yayi yawa zaka ga magana ta yi kaɗan. Duk sanda ilimi yayi yawa zaka ga mai shi yayi shiru, ya nasu. In ka lura zaka ga jahilai sun fi magana, ko fitintunin nan na dariƙa da ake haifar da su, ai jahilai ke haifar da su, wanda ba karatun ba zikiri, suke zuwa wurin ustazai su ba su labarin zakirai a zage su a wurin maulidi.
a zagi majzubai a ce yan hakika ne. Ba jahilan ke kai wani maganganu ba. Su kuma malami labarin da yake bukata sai aiwatar da shi kawai. Amma an ba haka ba, da haka ba za ta faru ba. Akwai yara da yawa yanzu yawa a cikin dariƙa, za ka gan ana taro, za ka gan baka taɓa ganin su ba, ka san su ba, amma su ne a gaban waɗanda suke cin kuɗin dariƙa a yau. Duk wata harka ta kumbiya da kulla wallahi sun san suke kullowa waɗannan mukaddaman da malaman nan namu na cikin dariƙa ɗin nan, waɗannan yaran suke kullo su. In kana so ka gano, ka bari wata rana in za su yi taro irin nasu kaɗan leƙa, za ka ga yaran da suke haɗa abin baka taɓa sanin su ba cikin dariƙa tijjaniya, kuma su ne a gaba yanzu. Kuma maulidi za a yi yanzu, da za a yi maulidi shehu tijjani, ka gani da muka ɗauki shehu tijjani nan kullum da shi muke kwana, da shi muke tashi, da shi muka rayu, kuma da shi za mu mutu. Kuma ka duba yadda muka ɗauki shehu Ibrahim nan, da shi muke kwana, da shi muke tashi, da shi muka rayu, kuma da shi za mu mutu. Allah ya da shi za mu tashi. Amma wallahi da za a zo wani taron su, za ka ga waɗanda za ka gani a gaba. Waɗannan yaran ne masu haɗa ciwa-ciwa, masu neman musu lamban gwamna, masu zuwa su kai labari a haɗa waya yadda za a samu miliyoyin kuɗi, su za ka gani a gaba, ba kai ba. Dariƙar sai dai ta kashe ka, amma ba ka cikin lissafin za ka karɓi kuɗi. Wannan ba ka ciki. Wasu yara waɗanda ko wazifan mamarsa, ba karatun, ba zikirin, ba salati ga annabi, sai tsabar munafunci. Za ka dinga ganin su. Duk sanda aka yi wasu baki, za ka dinga ganin irin fuskokin zaga suna zuwa kuskusu, suna yin magana da malaman a kunne, sai su tashi. Duk ana haɗa wayoyi ne wai a shigar da su gidan gwamnati, ko a ji a kai su gidan rediyo ko gidan TV a haska su don a karɓi kuɗi, a san musu wani abu su gaba a raba sauran. Aikin su kenan. To shi ne bayan Allah suka ce iza kasural ilmu kallal kalamu, wa iza kallal ilmu kasural kalamu. Idan ilimi yayi kaɗan, magana za ta yi yawa. In magana ta yi yawa, ilimi zai kaɗan. An tambayi wanda daga cikin malamai, aka ce masa halil ilmu fi ma salafa aksar awil yawma aksar. Washin ilimi a da ya fi yawa ko a yanzu ne ya fi yawa? Sai ce al ilmu fi ma salafa aksar wal kalamul yawma aksar. Yace ilimi a da ya fi yawa, amma magana a yau ya fi yawa. Ilimi a da ya fi yawa, amma surutu a yau ya fi yawa. Bayan Allah sun ce man arfa Allah kalla lisanahu, duk wanda ya san Allah harshen shi zai dakushe. Shi yasa zaka ga manyan shi annan, har ma irin samarin mu na yanzu, irin ustazan da masu dan larabci, in ka ambato gaggan kuduban cikin tijjaniya shi annan mu, sai ka ga yaro yana da wannan jahil majzubai ne, ai wannan arbabul ahwali ne. Ka ji shakiyin banza. Waye ce waɗannan arbabul ahwali? Ilin Allah suka sani, man arafa Allah kalla lisanahu. Kai baka san wannan ba. Wanda ya san Allah harshen sa sai ta kushi. Billahi azim, in mutum ya kai matuƙa an ba hankali ba, wallahi tallahi sai zo karanta kulhuwar Allah ya kasa. Wallahi ba jahilci bane. Mushahadar zatin Allah ba sauki bane. In mutum akwai wurin da mutum ya kai, wallahi ba zai iya komai ba, sai dai Allah kawai. Amma a ce karanta wani abu, ƙarshe na fara zai koma cikin sunan Allah. To irin wannan mu yara ba mu san shi ba. Ƙarshe sai a zo wani baya daɗe da karatun ya yi ninkaya cikin tekun ilimin, ya ƙari ya narke cikin Allah, ya dawo ya manta kowa, ya manta komai sai Allah. Sai ka ce mai wai jahili. Ba jahili a cikin shehannan mu malamai ne. So da ka karkaje ka ji larabci ka zo ka ga shehannan mu ko ka ce wai ko ba sa jin larabci ko ba sa, a wannan ba shi ake cewa ilimi ba. Saboda haka wa man na da sirral Mustafa aksara sunta, duk wanda ya samu sirrin manzala za ka ga ya yawaita kawaici. Saboda haka shi yake kawo mana wannan dan mu sani, ubangiji ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk mitin din da za ku yi da ganawar da za ku yi, babu alkhairi a ciki, sai dai idan mitin din ko ganawan za a gana ne akan yi wa marayu sadaka, da almajirai, da gwagware, da taimako, da gina masallaci, da gina asibiti, da gina makarantu. To wannan ganawar ta yi. Au islahin bainan nas, ko kuma gyara tsakanin mutane. Yanzu za ka ga sabani ya faru tsakanin mutane, amma har sabanin ya ci ya ƙare, masu sabanin su rayu su gaji su mutu, ya'yansu su gada, ba wani mutum ɗaya da zai shiga abin balle ga. Ka rasa menene wannan?
bayan kuma gashi umarni ne na Allah la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. saboda haka dole ne mu dawo mu gyara wannan, wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Shehu radiyallahu ta'ala ne yace to kun ji wannan ayar kenan da take magana akan yawan ganawa da kuke a wannan zamani ko kuma a wannan lokaci. Sannan yace wannan aya da muka janyo yanzu wadda shehu ya kawo la khaira fi kasirin min najwahum, in kana so ka ganta ka duba suratul nisa'i aya ta 114. sai ce to kuma ga wata aya din, wannan muna magana akan su muridai da almajirai da mukaddamai. Yanzu za mu dawo kan shehunai su kuma mu gaya musu abin da Allah ya ce in ji shehu. Shehu ya ce radiyallahu ta'ala anhu ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an kaunihimul isma wa akalihimus suhta labi isa ma kanu yasnauna. Shehu ya ce to waɗannan ƙazaman ayyuka da muridai da almajirai suke aikatawa, wai menene yasa ne su malaman cikinsu ko kuma su shehannan cikinsu ba za su hana su ba? Arrabbaniyuna shehunnai sufaye, al'ahbaru malamai faƙihai, washin ba shehunnai sufaye ne a cikinsu kuma babu malamai ne faƙihai a cikinsu waɗanda ba za su yi musu wa'azi su hana su ba? An kauri yi isma daga faɗin miyagun maganganu da suke yi. Miyagun maganganu ya yi yawa a cikin muridai. Muridi ya tashi ya ce wai sallah hijabi, karatun alkur'ani hijabi, a shagiya, a yi zina, a yi caca, kar a yi karatu, ya dinga faɗin miyagun maganganu ƙazamai, a zagi Allah, a zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne shi ke tambaya, wai shin ina shehunnan sufayensu, wai kuma ina malamai fakihansu? Allah ya ce a gaya muku dole ne shehunnan ciki su yi magana, dole ne malaman ciki su ma su rika yin magana, su hana su daga faɗin miyagun maganganu wa aka nemi sota da kuma cin rashuwa, wato cin haram. A dinga taro da sunan addini, a yi taro da sunan ɗariga, a yi taro da sunan faila, amma kuma ba za a gina wa addinin masallaci ba, ba za a gina wa ɗariƙar makaranta ba, ba za a gina wa failar zawiya ba, kuma ga mitin ana yi. Saboda haka wannan haramun ne ake ci, a karɓi kuɗi da sunan mutane amma ba a yi musu aiki da wannan kuɗin ba, wannan haramun ne. Shi ne shehu radiyallahu anhu ya ce to Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi laula yanhahumur rabbaniyuna, wato da ma dai shehannan cikinsu, malaman cikinsu, wal abaru da kuma malamai fakihai da ke cikinsu, an kaulihimul isma daga faɗin miyagun maganganunsu, wa akalihimus sota da kuma ainihin cin haramun ɗin da suke yi, da an hana su. Wancan maganganun sallah hijabi, karatu hijabi, shagiya, a yi zina, a faɗi maganganu wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, babu zunubin da ya kai shi. Ko kuma mu ce wannan yana gaban zunubi, don wannan kafirci. Ka aikata sabon Allah, ka san sabo kai ka tuba, wannan shine sabo. Amma ka aikata sabo ka ce ba komai bane wani ma ya yi, a wannan kuma ya sauka daga layi. Ba a maganar sabo a cikin wannan kuma, sai dai maganar kafirci. Shine Allah tabaraka ta'ala ce la bi sama kanu yasnauna, wallahi abinda suke aikata din nan yayi muni matuƙa, shirun da suke yi da barin inkarin wannan ayyuka da ake aikatawa, shirun yayi muni. Babu kokwanto cewa barin gyara miyagun ayyuka da yin shiru akan saban Allah daga wurin malamai da shehannai majibintan lamari, to babu abin da ya kai wannan muni, babu abin da ya kai wannan kazanta, domin an yi muwafaka. Jahili ya aikata sabo, malami ya yi shiru.
muridi ya aikata zunubi shehi ya yi shiru, to babu kuskuren da ya kai wannan. Jahili idan ya aikata aiki to aikatawa yi, amma malami in ya aikata aiki to umarni, in aka aikata mummunan aiki in daga wurin jahili ne to zunubi ya yi, amma malamin ya aikata mummunan aiki umarni ya yi, saboda ana koyi da shi. Akwai bambanci zunubin jahili da zunubin malami. Jahili in ya zunubi shi kadai, amma malamin ya yi to jama'a da yawa ne za su dauka daidai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa ma min rajulin yujawiru qauman fa ya'muru bil ma'asi baina azhurihim illa awshaka Allah ta'ala an yu'ummahum minhu bil kalim. Babu wani mutum da zai makwabtaki waɗansu jama'a ya aikata zunubi a gabansu, ba su hana ba, ba su yi umarni ba, sai face Allah tabaraka ta'ala ya kusata da ya game su da azaba baki da su. Kuma yana cewa wattabu fitnatan la tusibu wattabu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Sannan shi ya ce to salati da aminci su tabbata a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine mai shiryarwa, wato wanda shine mai shiryar da bayi, abun kwaikwayo, wanda yake cewa inna ma'ashar al-anbiya nukhadibun nas bi qadri quli. Ku sani cewa mu jama'ar annabawa muna yin magana da mutane gwargwadon hankulansu yadda za su iya fahimta. To daga karkace wai kai kana da wani ilimi na tarbiyya ko wani ilimi na ma'arifa ko wani ilimi na haƙiƙa wanda za ka yi magana da mutane magana da ba za su iya ganewa. Wannan ƙarya ne. Amma idan magana ce ta fito ko kuma wani al'amari ne wanda yake sahihi sai ka faɗa bai gane ba, to wannan jahilcinsa ne. Amma ka ɗauko wata magana wanda kai kanka ka san babba ce ka yaɓa ta, to wannan kuskure ne babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haddisun nasa bima yafhamun. Ku rika yin magana da mutane da abin da za su iya fahimta. Aturiduna an yukazziba Allah wa rasulahu. Kuna so ne a ringa ƙaryata Allah da manzansa? Ya ce Allah ya ƙara wa cikamakin waliyai Maulana Abil Abbas Tijani yadda, wanda yake faɗi yana cewa manin basada ila al-khalqi biduni al-izni durida wasu riba. Da duma ya daura rawani ya rike ɗatan calbi yana ba da ɗariƙa ko yana ba da azkaru ba tare da izini ba, to za a kore shi a fadan Allah kuma za a tuɓe mai imani. In ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Duk mutumin da ya shimfiɗa buzu ko ya shimfiɗa da duma ya yi rawan ya ɗauko ƙaton calbi ya zo yana ba da ɗariƙa ba izini, yana ba da azkaru ba izini, yana koyar da lalata da shikiyanci, to shi kenan za a kore shi daga fadar Allah kuma za a tube mai imani. Shehu ya ce na uzu billahi min al-jur'ati ala Allah wal istighfafa bi hurmatihi. Muna neman tsari wato daga yin jarumtaka akan abin da Allah ya hana. Allah ya ce ana ba ma kai jarumtaka, karfin hali ka ce za ka yi. Sannan muna roƙon Allah ya tsare mu daga ɗaukan alfarmar Allah safa-safa. Shine al-istighfar, daukar alfarmar ubangiji ba nauyi. Allah ya magana kaji magana ba nauyi. Amma ba shi wuce bayan nan, to wannan wasiƙa daga bawa ne wanda bai da komai sai Allah, gajiyayye wanda ikasa bin kowa sai Allah, jahilin da bai san kowa ba sai Allah, wanda ya faɗa da kansa cewa shi fa ya manta kowa in ba Allah ba, ya gajiya ya kasa riskar zatin Ubangiji maɗaukaki, ko kuma ka ce wanda i kasa riskar zatin kansa da kansa, balle wani ya riske shi saboda girman buwayarsa da kuma ɗaukakarsa. Sai ji Ali Sisa shi ne ya rubuta wasikar shi yana mai imlayi, yana gaya mai yana rubutawa. To da ya zo nan sai ya faɗi sunan mai wasiƙar yake a Sheikh Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani. Amma shehu in zai rubuta sunansa ko zai faɗi bai cewa Sheikh, sai dai ce Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani. Wa kataba Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani. Abin da yake rubuta ke.
ya ce wannan wasiƙa muna so ta sadu zuwa ga dukkan masoyan mu tijjanawa haisu ma kabaru duk inda suke a zaune ko a ƙauye ko a birni ko a daji ko a gari ko a cikin duwatsu ko a cikin ruwa kai ko a sama almajirin mika ko a ƙasa da shi miki wannan wasiƙar muna so ta sadu da shi musamman man shamma minhum ra'ihatal haqiqati musamman almajiranmu waɗanda suka shaƙi ƙamshin haƙiƙa ƙamshin sanin Allah ƙamshin ma'arifa ƙamshin musuli ƙamshin fatihi ƙamshin fana'i ƙamshin faiba duka ma'anansu ne duk wanda ya shafi ƙamshin haƙiƙa har ma zai iya cewa kansa ɗan haƙiƙa shi wuce to in mu yake bi da gaske ga wasiƙa za ka gane mu yake bi in ba mu yake ba zai karyata kansa da kansa yanzu man shamma kususan minhum man shamma minhum ra'ihatul haqiqati musamman a cikin su wanda ya shaki kamshin haƙiƙa to ga wasiƙa daga gare mu in har ya ce shi dan haƙiƙa ne musamman ma ahalu ɗaiba bibi akwai ɗaiba yase akwai ɗaiba bibi akwai ɗaiba jase akwai duk sunayen abin amma ɗaiba shehu ita ce ɗaiban yase wannan masoyan shehu ne a can ɗaiba bibi to shi ne shehu rajalla ne ce hafizakumullah wa ra'aku Allah ya kiyaye ku Allah ya tsare ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saboda haka wannan wasiƙa kar a ɗauka wasu mutane shi ke magana da su abin da ya sa muke cutuwa kullum duk sanda ake karanta wasiƙa sai a ce wanda wasu yan hakika ake me karanta wasiƙar da ka duba wasiƙar ka kalle sai ka shi ma yana ciki amma bai gane ba saboda san zuciya yana harbin wasu shi ma gashi maimakon ya duba ya ni ma ina da kuskure a nan ba zai duba ba kawai sai ɗauka shi Ibrahim da wasu yake shi yana ganin kamar ya fi ƙarfin nasiha shehu ya fi ƙarfin shehu Ibrahim ya masa nasiha sau da ka wasiƙar shehu da kowa take shehu ya ce mu ji buhu ila muku wato abin da ya wajabta ni in rubuta muku wannan wasiƙa shine ina so in sanar da ku bi anni cewa ni Barhama Abdullahi usikum wa usi nafsi bi taqwallahi ina muku wasiya kamar yadda ne wa kaina wasiya ku ji tsoron Allah ciki da waje ku shagaltu da Allah ku watsar da duk abin da ba shi ba ku watsar da abin da ba Allah ba a zuciyarku ku watsar da abin da ba Allah ba a cikin harshenku zuciyanku Allah harshenku Allah abin da nake so ku yi kenan sannan ku dinga kiyaye wajibatu shar'iyya duk abin da shari'a ta wajabta ku kiyaye kar ku rika wulakantar da haƙoƙin ubangiji Allah ya fi ƙarfin wani bawa ya wulakantar da haƙƙinsa musamman salloli biyar ku dinga kula da salloli biyar asuba azhar la'asar magriba isha'i bi mura'ati shuruɗiha fi awqatiha fil jama'ati ku dinga lura da sharuɗan sallah da lokutan sallah kuma ku dinga yin sallar a cikin jama'a sannan ku dinga kula da wurdanku na lazimi na ɗariƙar tijaniya sannan ku dinga ƙarfafa sha'anin wazifa sharaɗin wazifa shine yin wazifa a cikin jama'a yin wazifa a cikin jama'a duk mutumin da baya yin wazifa a cikin jama'a mu ne ma'abuta kyakkyawan zato amma ba za mu masa kyakkyawan zato ba duk mutumin da baya wazifa a cikin jama'a kuma yana shiga cikin lamarinmu to za mu ɗauke shi munafiki ne baya wazifa baya zikirin juma'a ba lazimi bai damu da shehannanmu ba abinda suka faɗa sunansa banza a munafiki ne shi a cikinmu ba ɗan cikinmu ba ne in ku a cikin gidajenmu yake to agola ne ɗan riko ne ba haifaffen gidan ba ne irin su ne duk abin da ka gafa ba ɗari kaza da suna faɗa a wurin maulidi a wurin taro akwai waɗansu ma suka yi kaza su haddana su ma na ƙarya su ƙara duk saboda su ci mutuncin ɗarikar tijjaniya da fahimta za ka yi mamaki ya za mutum da yake cikin gida bai rufe asirin gida
kowane ƙarya ya fito ya faɗa, kowane abin da ba a yi ba ma ya fito ya faɗa. Saboda haka duk wanda yake son masa kyakkyawan zato ya tabbata a cikin gidanmu kuma ya faɗi abin da yake cikin gidanmu, ya kiyayi wa cikin gida ƙarya ko ƙazafi ko sharri. Da wuya mutum a haife shi a cikin gidansu wani abun kunya ya faru a cikin gidan ya fito yana faɗi a waje. In an tambaye shi ma dariya zai ce a ka rabu da mutane da Allah surutan banza ne, ya faɗi abin da zai faɗi a wuce wuri. Amma haka kawai ana zaune hankali kwance ya zo yana ba labari, wallahi kishiyar mamanmu ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza, wallahi ba ku da labari wani kaza ya yi kaza ya yi kaza. Kuma gidan kuma kana faɗin labarin a waje baka san laifin zai koma wurin babanku ba ne, ko baka da labari ai laifin wurin babanku zai koma. Duk abin da kake tunanin zaka dinga yaɗawa kana faɗi kaza kaza wurin su masu ɗariƙa zai koma. To da dama ba a san su ai, ɗariƙar ma ita kanta ba a san ta, sai aka samu ɗansu a shirarai sun yi wani abu kuma su ba asalin ƴan gidan ba ne. Mun gaya muku a nan cewa shari'a da ɗariƙa ga waɗansu jarirai a kan shimfiɗar suna kuka, haƙiƙa kuma ta ba su baya, ta yi kamar ba ta jin su. Sai shari'a ta ce wa haƙiƙa, haba haƙiƙa, yaya yara suna kuka ba za ki ba su mama ba? Sai ta wayo ta kalli shari'a ta ce rabu da su ba yaya na bane. Sai ɗariƙa ta ce haba ki tausaya musu ki ba su mama. Sai ta ce haba ɗariƙa, in ita shari'a muna nesa da ita, aiki ga gida ga gida, ai ya kamata ki san ƴaƴana, ki san. Ta ce eh wallahi na sani, to ki rabu da su kai ba ƴaƴana bane. Dukkan mafi yawancin yaran da suke wannan tambadewar a gari suke aikata wannan alfashan, wallahi haƙiƙa ba ta yi da ƴaƴanta bane. Amma sai kaga ustazai sun zo suna yaɗa duniya wai ƴaƴanta ne, ba ƴaƴanta bane. Ita da kanta ta ce ba ƴaƴanta bane, ba ƴaƴanta bane. Al-adiya'u wal mutadaffiruna kasirun fi bisadil haqiqati wal haqiqatu bari'atun minhu. Da ƴaƴan zina shegu da ƴaƴan banza tambadaddu sun kwakwanta akan shimfidar hakika suna kuka, hakika ta ce ba ƴaƴanta bane. Kuma kai kai wa kanka adalci, kana ganin uwa za ta bar ɗanta ya dinga kuka ba ta bashi mama ba? Tun da kaga hakika ta ki ba su mama, ba ƴaƴan hakika ba, ƴan iska ne kuma. Sau da haka ya kamata mutane su gane wannan. Mafi yawanci wanda suke yin wa'azin ba sama ba hakika ba layin su bace, kuma suna da wata manufa ne shi yasa suke kare yaɗawa saboda a kyamace ta. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to ku kula da yin wazifa a cikin jami'i. Faman fa'alaha bi nafsihi ma in kana jama'ati lam takfihi. Duk mutumin da yake karanta wazifa shi kadai tare da cewa akwai jama'a, shi wace ba ta ishe shi ba, ba ta yi ba. Duk mutumin da yake yin wazifa tare da cewa akwai jama'a a anguwan da yake amma yake shi kadai, to ba ta ishe shi ba. Wanda haƙiwa mutijaniyati, da yin wazifa a jam'i kafafuwan ɗariƙa yake tsayuwa daidai. In ba ka yin wazifa a cikin jama'a, to kafafuwan ɗariƙarka sun kakkare, ɗariƙar ta zama gurguwa. Kamar nan ya fas ma zikira, duk wanda muka faɗi wannan bayani bai yadda ba, bai kiyaye ba, shi wace ka kwantar da hankalinka, falaisa bi tijjani, ba ba tijjani ba ne, yaudaran ku yake, munafiki ne kawai. Ka ji da kyau, duk mutumin da muka faɗi magana cewa gashi dole a yi wazifa a jam'i yaƙi, kuma ya zo yana yin wa'azi a cikinku, yana cewa mun ce kaza, shi tijjani ba ya ce kaza ba, ya ce ƙarya yake yi, ba laisa bi tijjani ne, ba ba tijjani ba. In kuwa ba tijjanan ne ya tabbata cewa din yana yi din wani uzuri ne ya hana shi, to wa izan lam yashum mara'ihatal faqri wa tasawuf, bai shafi kamshin bukatuwa zuwa ga Allah ba, ko bai shafi kamshin sufanci ba. Shehu ce ina yin wasiya ga dukkan wanda ya shafi kamshin tauhidi ke bantacce, shine hakika, bi da mata samti, ya dawwamar da yawan shiru, ya daina yawan magana. Duk mutumin da ya samu hakika, ya samu faida, ya samu jasba, ya samu fana'i, ya samu wusuli, ya samu sukuru, ya samu sahaku, ya samu mahaku, ya samu dakku, ya shuru, to kyale mutane su ta wa'azi, wanda zai zage shi da zage shi, za a haɗu a kiyama. Amma kar ka dinga magana, dan garin magana za ka furta wani court,
shi kuma ba gol ake jefa musu ba, duwatsu ake jefa musu su yi gini. Shi gol kwalli ake da shi, kai kuma abin da ke cikin ka duka gwalagwalai ne. So ka bar gwalagwalan ka kawai, ka daina magana. Sannan shehu ya ce kuma ya kiyayi ya dan nisaci yawan shiga cikin jama'a, ba wai ya dinga wa'azi ba ma, ya dan rabu da mutane kaɗan, musamman jama'ar ammawa, mahajubai, gafalallu, ma'abota firan kuɗi, 'yan siyasa, mata, 'yan kwallo da motoci. Duk motar da ta wuce an san sunan. Wannan mamaki ne, duk motar da ta wuce ya ci kaganta a sabon shigowar, ai watan da ya wuce ne aka sake ta, wai ya sani. Amma ka ce gama sunan annabawa guda 5 bai sani, sunayen sahabban manzo Allah guda 5 bai san su ba, amma ya san sunayen motoci. Shi wuce duk taron da aka shirya shi ba dan Allah ba ma, in ka shaki kamshin hakika ka daina zuwa. Ko maulidi aka shirya, in ka fahimci wata siyasa ce ta waɗansu malamai, kawai sun shirya maulidi ne da sunan kasan a yanzu akwai waɗanda 'yan siyasa ne suna bin 'yan siyasa sai su ba su kuɗi sai su ce ku shirya maulidi, sai a shirya maulidi da sunan annabi, amma kamfen za a yi. Wallahi haka suke yi, haka suke yi, sai a shirya maulidi amma ba maulidin ba na annabi wani. A waɗansu mutane suka ba da kuɗi za a yi musu kamfen, amma sai a ce masu yin haka ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a zo ka ga ba za ka ga wani abu na maulidi ba, sai dai siyasa kawai. Ai ta nuna wani abu 'yan siyasa su ba da kuɗi su wuce suna dariya, an gama da ku. So da ka duk taron shi ya ce duk taron da ka kalle shi ka ga alaman ba a shirya shi saboda Allah ba, karkaje. Ko an kira sunan annaba a ciki, an kira shi da an kira ni, karkaje wurin, ka gane kawai a ci gaba da yi. Shi ya ce karka, in kuma ka je to karka yi magana. La siyama takallumu fi tauhid wal asrar amamahu, musamman ma magana a cikin sha'anin tauhidi ke bantacce da kuma asraran ma'rifa a gaban irin wannan mutanen karkayi. Wa alamu ku sani anna kashful asrar rububiyyati bainal mahjubina ashaddu inda Allah min al-haram. Ku sani cewa wato yayi asraran ubangiji na sha'anin tarbiyya da usuli da ma'rifa da askaru da faida a gaban mahajubai ya fi tsanani a wurin Allah daga shan giya da zina. Ka zauna kana gaya mahajubai asraran ma'rifa, asraran hakika. Mashayi ya fi ka daraja, mazinaci ma ya fi ka daraja a lokaci. Bayyana sirrin Allah ya fi tsanani a wurin Allah daga shan giya da zina. Shi wace da karkana lakum fi rasulullahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika kyakkyawan abun koyi ya kasance gare ku a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama liman kana yarju Allah, ga mai kwadayin samun Allah wal yawmal akhir da kuma ranar lahira. Shi ya ce haka nan kyakkyawan abun koyi ya ishe ku a cikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin cewa Shehu Tijjani kana katuman lisirri. Shehu Tijjani ya kasance mai tsananin ɓoye sirrin Allah. Wa kana yushiru kasiran. Shehu Tijjani da yawa zaka je na rera wata waka, zaka je na cewa ne asirru indi fi baitin lahu ghalaqu ba'at mafatihahu wal babu maqfulu la yaktumu sirra illa kullu zi sikatin wasirru inda li'amun nasi mabzulu. Shehu Tijjani ana zaune zaka je na faɗin wani, idan ma'arifa ta cika kirjin shi sai ka ji ya ce Allah, sai ka ya gara, sai ka ji na ce la yaktumu sirra illa kullu zi sikatin fasirru inda kiyarun nasi maktumu wasirru inda li'amun nasi mabzulu. Ba kowa ke boye sirrin Allah ba sai wanda ya zama amintaccen bawan Allah. Sirrin Allah a wurin zababbun bayan Allah abin boyewa ne, amma a wurin tambadaddu, a wurin kangararrun mutane lalatattu abin fallasawa ne. So da ba wai sanin Allah bane ka zauna ka dinga faɗin wasu maganganun kamar yadda kaga yaran nan suna yi, su a wurin su sun fi kowa sanin Allah. A tambada ne wannan ne, ba sanin Allah bane. Wa sirrin inda li'amun nasi mabzulu. Sirrin Allah a wurin wulakantattun mutane abin fallasawa ne.
ko abokinka ne ya baka sirri ai da su ka faɗi, balle ubangiji ta baraka ta ya san daga sirrinsa ka faɗa. Saboda ka to jani na ce asirru indiya, asirin Allah a wurina fi baitin yana cikin wani daki da hukkarakun yana da kwado ba a tuma fatiha mabudin wannan kwado ya bace wal babu makafulu dakin kuma a kulle, daki a kulle ga mabudan sun bace. saboda ka la yaktumu sirra illa kullu zi sikatin wa sirru inda li'amun nas mabzulu. saboda ka yana ta sudurul ahrari kuburul asrari, kirazan yantattun bayi wato arifai makabartar asiri. ana laita shiri hal yaran nasu ma ara walakin sudurul alamin quburu walakin sudurul arifina quburu. shi wace kai hatta a cikin wannan bawan da ba kowa ba wanda ya rubuto muku wannan wasiƙa, inda za ku kalle shi ku koyi da shi, shi kanshi ya ishe ku abun koyi kamun a kai ga shehu tijjani zuwa ga manzo Allah. domin wannan ilimi na hakika, wannan ilimi na ma'arifa ya kasance a wurina tun shekaru masu tsawo, tun ina yaro nake da wannan ilimi. amma wa ma sami'a minni ahadun ma yadulluhu ala anna indi ilman khassan min sa'ir ahbadi wa jirani. babu wanda ya taba jin wani ilimi wanda yake ba a taba jin wata magana a wurina ba wanda zai gwada ina da wani ilimi ke bantacce akan sauran masoyana da yan uwana, hatta ata amrullahi, har sai da umurnin Allah ya zo tabaraka wa ta'ala. wa ahmaduhu wa ashkuruhu ala zalika, ina gode wa Allah, ina ƙara yabansa a bisa ɓoye sirrin Allah da rai. ce wace kai kagan mu ne shugaban malamatiyawa, waɗansu waliyai ababen zargi wanda in sun kwana suna sallah raka'a 1000 na nafila, washe gari sai a ce ai kofarin nan ma ba sa yi. idan da za su kwana a Ka'aba washe gari za a ce ai gidan mata ya kwana. su haka Allah ya su baka isa ka kare su ba. in ka ji ana zagi su kai shiru kawai kai ta kallo, ba ka da wata hujja da za ka kare su, saboda hujjar su tana fuskar su, da an kalle su an san su, amma ba za a sai a kawar da hankali kawai. saboda ka shawin ce to mu ne shugabannin waɗannan mutanen da ake zargi. shawin ce duk wani wanda za a zarga baya na yi, ni ba abin da kunne na bai taba ji ba illa abu daya. abu ɗaya ne ba a ce na yi ba, shi ne ciki. shi ma dan an san maza ba sa yi ne da an ce na yi, shi kadai ne ba a faɗa ba, amma komai an faɗi. wa mauni bil kufri wa tafassuqi wa tahlilul harami wa qalil arhami wa ifsad dariqati shaykh bi idkhal ma laysa fiha wa sirri wal jununi wa fa'ala bi min al af'ali ma la yafi bi qalbi fasafartu lillahi. to kaga ni kai ko me aka gaya maka? to shine shehu radiyallahu ta'ala ne ke faɗi, yake cewa to lallai mu ne shugabannin waɗannan matiyawa malamati mai da barin nuna karama. shi ne sha'anin su waɗannan malamati yiwu ba sa nuna karama kuma suna ɓoye makamansu. to mu ne shugabanninsu. kowane ma'abocin kasuwanci ya je kasuwancinsa, mu kuma ya ban mu da ubangijinmu. duk wani ma'abocin wani shagali ya je shagalinsa, mu kuma ya ban mu da manzan Allah mu. la nadda idda'awa wala maziyya wala khususiyya, mu ba ma da'awar wato wani matsayi, ba ma da'awar wani maziyya ko kuma wata khususiyya. wala na tammu bi kharqil awaid wal ikhbar bil kushuf, ba ma himmantuwa da keta al'adu da ba da labarin kashafi, domin magaryaci ne kuma dan da'awa ne kuma mara kunya ne. domin cewa bawa in dai ya san Allah da gaske, tarbiyya da gaske irin tamu, in ji shehu ya ce to in ma ya shahadar haƙƙa wahdahu, ko dai ya ga Allah shi kadai la sharika lahu, bai da abokin tarayya. in ko har ya ga Allah to fala kalama lahu, wallahi ba zai iya magana. duk wanda ya ga Allah ko an ce magana ba zai iya ba. ai ba Allah ba, ko ɗakin mutum ka shiga, kuma mutumin nan ƙato sabgege majin ƙarfi, ka ɗauki wani kaya a ciki, juyi wanda za ka yi sai ka ga adda a hannun shi, za ka iya magana?
shiru za ka yi ka aje kayan ka ɗaga hannu ka rufe ido ka saranda ko ba haka bane. So duk arifin da ya ga Allah da gaske to saranda zai ba zai iya magana balle haka ga yana farta wasu maganganu wai kar a yi sallah kar a yi kaza a yi lalata kuma yana kallon Allah amma ya ce a saba Allah ga Allah kurukuru yana gani amma ya ce a shan giya ya ce a yi zina ba Allah ya gani ba wani katon gunki ya gani kawai. Saboda haka imma bawa ya ga Allah shi kadai to ko in ya ganshi ba zai iya magana ba kuma ko ishara ba zai iya yi ba zai iya ishara ba. Wa imma an yi shahadar khalqa imma kuma ya zama halitta yake gani. In ko halitta yake gani wa huwa mukallafun shar'an. Duk sanda aka ce maka bawa yana ganin halitta matakar ka ga babanka ka ga babarka ka ga matarka to ka tabbatar shari'a tana kanka yanzu shi ba wanda shari'a za ta sauka a kansa sai wanda ya tabbata cewa bai ga kansa ba bai ga uwarsa ba bai ga ubansa ba bai ga namiji ba bai ga mace ba. Amma wanda a matan ma yana da zabi magana banza magana gobe. Saboda haka shehu radiyallahu ta'ala ya ce to wa gairu hazainil mashhadain ka ga mashhadi guda biyu banda waɗannan duk mashhadin da ba waɗannan guda biyun nan ba shuhudul haqqi ko shuhudul khalqi to babilun ƙarya ne. Walau zanna sahibu wa annahu babilun ko da yaro yana zaton cewa wannan ilimin badini ne ko haƙiƙa ne to ƙarya yake. Wal badilu la yakunu zahiran abada. Badini ba zai taɓa zama zahiri ba har abada. Duk abin da kake takama da shi an taba ka ce ai badini ne ai haƙiƙa ne ha badini to me ya fito da shi waje? Ka ce ilimi ne boyayyi me ya kawo shi waje? A bar shi a ciki mana. Kaga yana nuna kai makaryaci ne kai. Da gaske ne ilimin ka na badini abinda kake badini ne ba wanda ya sani to wace ka bayyana shi. Kaga bayyanawa ka ta tabbatar cewa ƙarya kake yi kenan. Saboda haka shi radiyallahu ta'ala ya ce ga wata waka da su ba suke yi me ya ce من ساره فأفشى السر معتمدا لم يعملوا على الأسرار ما عاشا. من ساره duk wanda su ba suka yadda da shi za su tattauna da shi za su fira da shi bayan an gama fa afsha sirra sai ya fallasa asirin da suka yi da shi mu'tamidan da gangan lam ya amanu ba za su ƙara amincewa da shi ba alal asrari a basa su ƙara bashi wani sirrinsu ma'asha matakan yara ne shi wai cewa ayyi majzubin duk wani majzubi ya takallamu da yake magana la yanalul mazida minni ba zai ƙara samun ƙari ba daga gare ni li'anni la u'inuhu ala ma'asiyatillah domin ni ba zan taimaki mutum akan sabon Allah ba. Mutum ya ce sallah hijabi karatu hijabi shin zan taimaki wannan mutum akan saban Allah wa atabiru kai ku ringa lura mana fi shani ba'dihim a cikin shani irin wannan masu yin wannan aikin fi man takaddama kuma a cikin waɗanda suka gabace ku akwai wanda na hana shi yin magana bayan na masa tarbiyya ya yi usuli ya ci gaba da abin da na hana shi saboda san zuciya a bar bi sai na yanke madadina wa qa'atun madadi sai na yanke madadina falan yan tafi a wahalaka man sami aminu bai amfana da ni ba sannan duk wanda yake sauraron maganarsa shi ma sai ya halaka. Duk irin yaran nan masu hakika masu cewa su majzubai masu cewa kaza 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 a shahiya ayi kaza ayi kaza komai ne shi wace duk wanda ya saurare su sai ya halaka kuma su din ba su amfana da ni ba su ma san ina na dosa ba. Fahim aswa'u halan in kana so ka gane wannan magana ka kalle su da kyau za ka yi sun fi kowa lalacewa. Duk wanda ka biya ya shiga wannan layin wai shi dan hakika ne ba zai sallah ba ba zai sha giya ba ba zai wazifa ba ba zai lazimi ba ba zai bi iyayensa ba zai sha giya ya yi zina ya yi caca ya yi sata ya aikata abin da ya ga dama ya zagi kowa shi wace za ka ga su ne aswa'u halan ko a gidansu za ka ga ya fi kowa lalacewa a gidan in a makaranta ne ya fi kowa lalacewa a makaranta in a zawiya ce za ka ga kowa lalacewa a zawiya in a anguwa ne za ka ga ba tambaɗaɗɗe lalatacce kamar shi shi ce to wannan ne almajiri na ni kuma na ga muku salahu ahibba'i ya ruhu ni mafsir to ya wannan zai zama almajiri ne
saboda haka su ne mafi lalacewa a kowane hali da'iman a koda yaushe wa asfar maqaman sannan a wurin matsayi su suka fi kowa ƙasa zahiran wa batinan ko a zahiri ko a batini a zahiri zaka ga talauci ya musu kanta a batini za su kaga jahilci ya musu kanta a zahiri ba duniya a batini ba Allah ba wan sai ka taba ce muna bara muna karuwa bare kuwa sadaka yalla ba sadaka yalla muna bara muna karuwa in za ka bada sadaka ya yi daidai kuma za ka yi lalata shi ma ya yi daidai to kaga ya zama shirme ke saboda haka wasa'idu shi mai ce mai arziki man iza bi gairi mai arziki shine wanda ya wa'azantu da ganin waninsa shi wace to ni na baku misali kuma ni ne shugaban ku saboda haka kun ji yadda muka yi da wasu ga yadda karshen su ya zama saboda haka kuma ku ba hanya mai kyau ku ba hanyar da muka bi ni dama na ga muku za sa khairun nasi sirtu wala wa in halla yawman fal masiru badidu fa in hada an nahjar rasuli fa innani ala nahji ma ishtufa wa hamidu asira garamin la azal mutayyaman wa anna li khairul khalqi lastu ahidu so duk wanda yake so ya ba hanya mai kyau wa hubbu zuhur yamna zuhur ba wani abu ne sa yaran nan suke yawo ga wannan hakikar so suke a san su so suke su bayyana kawai a san su kuma san a san ka yana hana a san ka san ka bayyana yana hana ka bayyana wa ana kun gani walillahi alhamdu na gode wa Allah abdul hadratul ilahiyya ni bawan halar ubangiji duk wani wanda zai zo ya iskancin banzansa ya shakiyancin banzansa ya ce shi ni yake bautawa har ma ya dinga kiran mutane na gaya musu wai ni Allah ne to ni na gaya muku wa ana walillahi alhamdu abdul hadratul ilahiyya ni bawan halar ubangiji yes ni bawan halar ubangiji ne lam yastarquni gairaha wani Allah bai sace ni ba wani Allah bai taba daukata ba wani Allah bai sun hawa duniya shedan bai sace ni ba san zuciya bata sace ni ba san zuciya bata sace ni ba duniya bata sace ni ba haka nan nafsu ni Allah ne ya siye ni kuma ya biya inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum ina cikin al-mu'minina saboda haka la uridu minkum jaza'an ba na neman wani sakamako a wurin saboda haka ba zan faɗi magana da kuke so ba balle ku ji daɗi kuma abin da ba kwa so in Allah yana so zan gaya muku in ji shi yace ba na buƙatar yabo ko godiya daga wurin ku lakin sai dai ajiri in kuna so ku biya ni duk wanda yake so ya biya ni ba zai ce shi mun gode a ba nan zaka ce ba in kana so ka biya ni bari ku ji abin da za ku biya ni da shi an takunu lillahi billahi ku zama mutanen Allah saboda Allah min gairi iltifatin ilal hawa ku zama mutanen Allah ku daina waiwayen san zuciya to shine kun biya ni wata abiru qabla al-izni hawa muttabain wan nafsu khabisa yin maganan ma'arifa ko maganan hakika ko maganan jazaba ko maganan fana'i ko maganan wusuli kafin a yi maka izini kai maganan to wannan san zuciya ce a babbi ita ko zuciya mummuna ce saboda haka fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum ku tubo zuwa ga magajinku shine ubangiji wato ku kashe kawunanku ku tubo zuwa ga ubangiji wanda shine magajinku ku kashe kawunanku ya za a yi ka kashe kanka gashi shehu ya ce mu kashe kawunanmu mu kashe kawunanmu da takobin zikiri ko kuma mu kashe kawunanmu mu ban san zuciyarta bin san zuciya shine ya raya mu to mu kashe kawunanmu bi mukhalafati hawaha da saba wa san zuciyarta kuma ina roƙon Allah wa yatawallana wa yatawallakum Allah ya jibinci lamarinmu kuma Allah ya jibinci lamarinku wa huwa yatawalla salihina Allah shine majibincin lamarin salihai wassalam na barku cikin aminci min imla'i Sheikh Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani Dukosi Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih radiyallahu anhu yace wannan daga imla'i ne da Sheikh Ibrahim yake sai Ali Sisi radiyallahu ta'ala ya rubuta a cikin garin Kosi shekara ta 1349 yau shekara nawa kenan da yin wasiƙa yau shekara 91 91
shekara da 91 da yin wannan wasiƙa. Shehu Ibrahim yana wasiya amma ka duba har yau shekara 91 ba da faruwar abu. Shi yasa wani daga cikin masu dagewa akan irin wannan maganganun ya ce ai Shehu Ibrahim ya ce kaza, Shehu Ibrahim ya ce kaza, ya hana kaza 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 kaza, sahabban shi na ce masa kaga wannan abin da kake gani ba yau ake yin shi ba, tuntuni ake yi. Abin da ya sa kaga duniya bata gani ba, bata san ana yi ba, mukaddaman da suka rike amanar Shehu Ibrahim su suka tari abu. Amma wannan zamanin da mukaddamai in sun ba mutum ɗariƙa zama suke su karantar da shi ilimi, in sun ba mutum tarbiyya suna zama su karantar da shi ilimi. Za su baka ɗariƙa, za su baka karatu, za su yi maka aure, za su baka abinci. Amma yanzu za a ba mutum ɗariƙa ko za a ba mutum tarbiyya sai a sake shi ba a san ma ina yake ba, sai ya ji ya haɗu da ɗan banza sun koya mai lalata, to sai a kama wazi ko wanda ya kamata a ce in an ba da ɗariƙar an ba da tarbiyyar, to kuma ana koyar da shi ya san adabun ɗariƙar, ya san shuruɗin ɗariƙar, ya san kuma na dubbanta, ya san abin in ya tarbiyya a zaunar da shi a karantar da shi. Amma yanzu kwata-kwata ma an manta ma ana karantar da littattafan ɗariƙa, karanta abin da ya shafi ɗariƙa to sunan shi ɗan hakika, wanda a ƙa'ida ya kamata duk mutum da ka ba shi ɗariƙa to ka zaunar da shi ka sanar da shi ita ga yadda ake karanta ta, ga yadda take, ga abin da shehunanta suka faɗi, haka nan tarbiyya. To da can shehannan da suka gabata haka su, shi yasa komai zai faru ba za a gani ba, to da sun yi wa ɗariƙar ganuwa. To amma a yanzu za ka zo zawiya ba ka ga muƙaddami ba, gobe ka zo ba ka ga muƙaddami ba, jibi ka zo ba ka ga muƙaddami ba. Wai ina shehu ya je sai a ce yana Abuja. Idan mutanen gwamnati sun zo ganawa da shi lokacin wazifa ya yi, to ranar ba za a yi wazifa ba, sai dai almajirai su. In ganawa ta zama matsala ce ta al'umma baki da ba laifi dan ya bar wazifa, amma maslahar kansa ya bar wazifa don wannan matsala ce babba. Yaya almajiran za su ga kimar dalila? Da can su shugabannin dalila suna alfahari ne da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu alfahari ake da ganin gwamna da shugaban ƙasa. Za ka ga shehannai suna rubutawa a tsofaffin takardunsu, sai ka ga sun rubuta cewa alhamdulillah na gode wa Allah yau ganin da ne wa manzan Allah na 3 kenan. Wani ka ga rubuta yau ganin da ne wa manzan Allah na 7 kenan. Wani ya ce yau ganin da ne wa manzan Allah na 73 kamar Imam Suyuti. Wani ya ce yau na ga manzan Allah su 333. Saboda yana alfahari da wannan. Amma yanzu wani idan shehi ma yana son ka bi shi, da ka zo sai fara da to daga wace zawiya ake ne, oh to Allah sarki, wato da can ba a san mu ba kenan, aka je wani wuri aka karɓi ɗari ko Allah sarki, to madalla ana da na sa ce masha Allah da ka ta ina zuwa da Allah gwamna ne yake kira na, ka gani ko zai kira ni, wai ana nuna ma duk cikin mukaddamanci ne ka gane gwamna ya kira shi ɗazu. Ainihin inda ka tashi nan shekaran jiya waccan ma gwamnan wuri kaza da ya zo ainihin ya zauna, ainihin ya zauna, ainihin da kake gani gwamnonin nan ba wanda ba zuwa sai dare ya yi, wai duk ana gaya maka cikin mukaddamanci ne wannan duka, don Allah ya yara ba za su lalace ba. Saboda haka kada a yi kuka da yara, a gyara abin ya dawo yadda yake da, a gani matsalolin yaran nan ba zai gyaru ba, a dawo da karantarwa a zawiyoyi. Yanzu ban kana so ke karatu sai dai ka je makarantun islamiyoyi ko ka je makarantun zamani, amma ka je ka iske zaure inda ake karatu din nan dandakakken karatu wanda zai zauna a zuciya har a mutu da shi, ina ke yanzu? Mafi yawancin yaran mu da suke haddan alkurani yanzu ko rubuta ba su iya yi, amma ainihin shehannan mu za su zauna su karantar da alkurani, a karanta, a haddace, a rubuta, a karantar da ilman hadisi, a haddace, a karantar da ilman fiqh, a haddace, a karantar da ilman tasawufu, a haddace, haka ba suke.
yaro karami zaka ga ya karbi dalika ya haddace alqur'ani ya iya tafsirin alqur'ani yana da ilimin hadisi sannan duk shurudun dalikatin nan ya san su ta ina zai je lalace amma zaka karbi dalika ba wani bayani ba koya maka karatu ba sannan kuma ba maganar tallafi ko da ba za a koya maka ba a ingiza ka kai gaba ka je ka koya babu in kuma ka je kai kokari ka je ka wahala ka samu hanya baban ka sai da gona ya sai da fili ya ba da kuɗi ka je kai karatu da ka dawo za ka fara amfana sa ce dan gidan uban waye kai ba dan shehu bane sai dan shehu ne zai iya amfanarwa kuma a ce ba za a lalace ba ya ɗan shi hannai nawa ne masu amfani mafi yawancin zuwa yan rubu bane in ka ce wai sai dan shehu ne zai zama mafi yawancin shi hannun su a dawo iyayensu wasu ne su ma kuma wasu suka bi suka samu albarka suka zama shehun nan dan me za a ce dole sai ƴaƴansu ne za su amfana ƙarya ne wallahi cin amana ne so da ina gaya wa dukkan matasa su sani da matasan da suke gaban mu da waɗanda ba sa gaban mu duk wanda ke jin wannan magana ya tashi ya himma kawai ku je ku nemi Allah za ku same shi duk wanda ya nemi Allah zai same shi ku je ku nemi ilimi ku yi himma ku toshe kunnen ku daga duk surutan da za a yi ku je ku nemi ilimin boko ku nemi ilimin addini waɗansu cikin ku su shiga siyasa idan kuka yi wannan kuma ku haɗa kanku ya kamata matasa su haɗa kai a daina shiga kowace irin fitina a daina shiga a kiyaye zagin shehunnai duk shehin ɗariƙa da za a kira sunan suka shi radiyallahu anhu wannan abin yana daga abin da ya rage mana karfi a kabilancin zawuyoyi da kabilancin shehunnai da kabilancin iyaye da gidaje mutum zai taso da wani abin amfani zai ce ba zawuyar mu da yawa sai a fara kagan wasu sharroni da za a lalata dan wai ya zo da abin da ya kamata a ce a zawuyar mu yake a karkashin shehin mu yake a karkashin tarbiyyar gidan mu yake tunda ba haka bane mu rusa shi sai mutum dinga faɗin magana da in an ce rantsa da alkurani ba zai iya rantsa ya san ƙarya yake a wai wani ne ya taso zai yi wani abu shi kuma yana kishi ya mai da shi wai kishiyar gidansu so da ka bari ya illata shi da kasafi da sharri ba wannan bane ka mana ci ba kana ga da babu wannan abu a cikin gari ga akwai wata kungiya da za ta iya haɗa kafa da mu wallahi babu ita yawa mun fi kowa kayan amfani ma mun fi kowa to amma a yau kowa amfaninsa shi kadai yake ci sai gidansu an ki a kawo amfanin gaba ɗaya a watsa shi cikin ɗarikar tijjaniya sai dai waɗannan daban yan zawiya daban wannan almajiran shuwa da daban wannan almajiran shuwa a dawo gaba ɗaya manyan alhuni wa hakima a dawo a yi wannan shi ne kawai har ta kai gwiwar matasan ɗarika ta yi sanyi kowane matashi ma yanzu yana ba zai iya tashi je nemi ilimi dan ko ya nema aikin banzan duk ilimin ka ba wanda zai kula da marinka wallahi tallahi a cikin mu akwai masu amfani akwai doktoci akwai profesoshi ga sunan da yawa amma an ki amfana da su wai ƴaƴan waye su ba su da amfani su kuwa ya sauran yan uwan mu abokan zaman musulmai na ruwan su da wani magana wai kai dan waye in kana da amfani zo mu ci amfanin ka kawai amma mu a gari ka ba kai sa ci amfanin ka ba kai dan waye kuma abin da ke ba mu kunya da mamaki da tausayi mafi yawancin ƴaƴan da suke waɗanda suke da irin wannan za ka iske su kawai ba su da nauyi ko ne kawai ko ne amma suke wannan abu to da haka samari ina gaya muku kowa ya dawo ya damara ku cire kiwuya a zuciyarku ku cire nawa ku tashi ku nemi ilimi kawai dan ina gaya muku kalla yanzu kun ga yanzu ku dinnan a wannan zamanin namu kuna so ku yi karatu makarantar da za ku yi karatu ma ta gagare ku to ku auna da gabanin gaba ƴaƴanku da jikokin ku a ina za su karatu kar ku manta ba akwai ɗan sauran makarantu har yanzu ma da ku za ku ɗan iya maneji kuma abin yana ƙara lalacewa to nan gaba ƴaƴan da za ku haifa ina za su karatu sai dai su je wata makaranta su yi fa ba ta ku ba nan gaba masallaci ma muku yi hankali ba ƴaƴan ku sun taso ba za su shiga masallacin ku ba dan sun yi boko sun waye ba za su shiga masallaci ne yanar gizo ba wallahi masallaci ne AC za su shiga da carpet amma dole yayin fanka ne ko fankokin kuma sun daina yi an kasa gyarawa mai gadi ba biyan shi albashi ya gaji ya kwanshe fanka uku ya ji ya saida washe gari ya ci a mai tabbata ne na mamakin wannan abu
so ni ina gaya muku ne ku tashi kawai ku himma ku tashi ku ta neman ilimi kuma in kuka sami ilimi duk wanda suke kusa da ku amfanar da su kar ku yi da'awa kar ku zagi kowa ko wanda ba sa yin dariƙa kar ku zage su ku yi ta amfanarwa kar ku dama a ce ai da'awa suke yi ai suna da'awar shehunta ku toshe kunnen farfa da su ku yi ta amfanarwa to ranar alkiyama Allah zai sa kansu kar ka ce wai babanka ba malami bane ko mafi yawancin waliyai wasu iyayensu manoma ne wasu iyayensu makiyaya ne su ne suka yi himma Allah ba su wilaya dan me za a ce yanzu wai gado ne dan me ku tashi ku yi himma kawai kuma duk mutumin da kaga za ka bi shi zai sarrafa ka miƙe duk mutumin da ka durkusa ne ka gana ne ma ya ma wai ni kitse kawai ni kitse kai ba bawansa bane saboda mafi yawanci yanzu ana mai da muridan shehu radiyallahu ta'ala ne tamkar bayi mutum ba za a bar shi da himma ya nema abin da ya kamata ya nema ba sai a ce za a juya shi da ƙarfi da yaji duk mutum da kaga an juya shi ya juyu wallahi bai san yancin kansa bane muridu tijani hurrun fi nafsi min bainil muqaddamina haka shi yace duk muridin tijani yana da yanci akan kansa tsakanin muqaddami in kaga an juya ka ba kauye ne kawai ka san ba kauye in yazo aka tare shi a mota sai kaga police na wasa da shi amma dan boko da ya dogo magana ɗaya biyu zai wa police kawai shi kenan za a sake shi wuce ya san kanshi ya san yancin kanshi amma da an ga mutum bawan Allah ya zo da ɗan kayan noman shi daga daji sai a sauke shi a cuce shi a kwace kayan kuma ya bada kuɗi sannan ya wuce to haka fa yanzu ake a cikin ɗarikar tijjani in ba ka da yanci ba ka san kanka ba sai a mai da kai wani bawa to haka kowa ya san yancin kanshi in kai abu mai kyau kanka bari wani ya juya ka wani ne zai baka labarin kanka a ce kai ɗan hakika ne ko kai ɗan wani an daɗe ba a ce hakika ba barazana ce fa kawai a aje ta wai dan a cuce ka ai ma zare ma ido a ce ma wai kai ɗan hakika in aka ce dan hakika ne ka ce ba ɗaya bace ma hakika ka ce kai dan hakikoki ne ce ba hakika ɗaya bace ma ta haife ka shakiyancin banza shakiyancin wabi kawai ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mujisan lana ya wahidul ahadu ya baru ya witru ya ainul muradi ajal يا من لا له شفع كلا ولا ولد أكس بيننا وفرج كربه أبدا يا من لا شبيه له حقا ولا ند أنت القياس لكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ضد فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد المصطفى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي يا أحمد صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره من الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على جابر محمد mai wannan gida ma'abocin wannan zawiya muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya kamar yadda Alhaji Haruna Ciyaman ya masa addu'a muna roƙon Allah ya karba kuma muna da babban bako a Sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo mana wannan yammaci cikin wannan zawiya mai albarka za mu bashi abin magana domin ya amfanar da mu kuma ya mana addu'a